ne, Ahmadiyar ruwa kaidin gatanmu ne, Maulana Sidi Shehu a yakokuwa. Fadima sallama nake miki babbar uwa, Fadima jinjina nake miki babbar uwa, Fadima kin daban a ko a ina garkuwa, Allah na ki har da annabi karshen zuwa. Tafiyar Fadima a yanzu na fara, ba za ta daina ba rayuwa. Sai da Fadima ga wani bawanki nan, mai nema abin kike ce ko sanan, kuma mai yin yabon ku ne Fadima gani nan, kar da a bar na dan ma'aikin mu farar uwa.